Ni fa gaskiya kuma aure. Wallahi aure nake so. Kawai kuma aure ma kowa ma ya huta. Za ku yi ta bari na a gida ne? Kuma miji. Amma kuma kyakkyawa nake so. Kuma make sure that ya iya rawa. Idan bai iya rawa ba ba na yi. Rawa ma ina nufin tuweki. Idan bai iya ba ba na yi. Haka kawai za ku yi ta ajiye mutum ne a gida ba za ku aurar da shi ba. Wai ko ban kai auren ba ne? Sai ku gaya min in sani. Well, my people, to na ci karo da wata video. Wai wani shi mu'azzam ko baba lola ko dadi lola yake. I don't even want to know. You just come out and decide to kama zagi na for what? Are you mad? As in, are you insane? Kai da kake nan kaka ga zubin yan daudu. Dube ka dube yanda kake yin abu ka rasa duk social media. Da wa kake so ka ja sai ni. To na rantsa ka fita a iduna kana ji na ko shege dan iska karamin fitsararre ka aje wani katan kaiyawa a susun boka da baki kaman bututun shedan to na rantsa da Allah ka fita hanya na magana to nan asiri mu'azzam kai baba lola har kana da bakin magana akan tona asirin mutun wane ne kai miye ban sani ba kai ka san na san ka kuma kai ka san na san abubuwa da yawa akan ka idan wasan tone tone kake so mu yi da ni da